Ure dodo mai infection wanda bakin ta ita ce tana da shi an sa mata cikin da na cire ke da kika kashe mutum to tsaki kin ce da bakina na ce miki ana nema na to ki huddo bo in ci ga inda gurin da ce miki ana nema. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh mutan tukurfatan kuna layya dan Allah dan annabi duk wanda ta san ina shin yawunin ta amaci ko namiji kai kira ne ce in bari dan Allah inda ba so bane kake kace ko na ma tsara ko wani abu ka ku ce in bari dan bana ta bari ba za ta san ta tabo ya dodo mai infection wanda bakin ta ita ce tana da shi an sa mata cikin da na cire ke da kika kashe mutum to tsaki kin ce da bakina na ce miki ana nema na to ki huddo bo in ci ga inda gurin da ce miki ana nema na farko kenan. Na biyu jama'ar take ta ina shishige mata tsakaninku da Allah da Annabi in na shiga garin Kano wa ake gani a otal ta zo guri na so ɗaya na je gidanki so ɗaya tak duk lokacin da ta zo guri na in ba sai ta kwana ba yanzu da dare ne ko ubangiji ya Allah saka in kwana lahiya dare da ta zo guri na ta kwana dare ne yanzu aiki ya min yawa saboda ke ba aiki ba ke yi amma gobe za ki gane ba ki da wayo karuwa tsohuwa mai ciwon sanyi kin san aiki ya min yawa ke ce bikki aiki ni yanzu ka aiki nake tukuru na rantsi da girman Allah in ba dan haka ba da lafi nake hawa amma sai goban Allah ya kai mu tsohuwa mai ciwon sanyi mara aji kazama na rantsi da izyi sattuna Qur'an ta saboda ta daki na tana wari take zuwa kuma sai ta kwan dan izyi sattuna baki da capacity ko kadan babu capacity kowa iya gujinki zan ka karshen ki dan mai cin wanki ke wai ina labarin wannan cikin wanda ina Saudiya ina labarin cikin wanda ina Saudiya ni na waka cikin ki dan ubanki ina labarin cikin ki da nazo kika ce min zanta cikin sai a kin sai sai Saudiya ne shi Allah shirye kika ce to shikenan a barzancan wannan ina labarin duka ni gobe na kawo su kazama mai zub da ciki mai kashe mutane el shan jini karuwa el madugo duka sai goban Allah kai mu da wanda kika cin a gabana da wanda ta cikin a gabana take san kawo bai zina da mijin tarbatta. Arewa Plus TV ku danna subscribe kana ku danna alama kararrawar sanarwa domin sani da zarar mun dora mun gode.